وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan yabo da godiya ga Allah madaukin sarki na girma sakataren wannan gwamnati mai albarka, sauran malamai mahalarta 'yan kwamitin masu da'awar sunna, ga ma wannan gida mai daraja domin mu kawo ko kuma mun biyo sawu na wata takarda da muka rubuta a wata ƙadiyya da take yawo a gari nan jihar mai albarka ta Kano, kan batun ɗaya daga cikinmu, abokinmu, ɗan uwanmu, Sheikh Malam Lawan Abubakar Turayam da ake ce mashi. Akwai abubuwa da suke ɗan gudana na wa'azi da karantarwa da wasu mutane kamar ba su fahimci inda shi malamin yake tafiya ba, kuma suka tada 'yan surutu da 'yan rubuce-rubuce da ɗan tarzoma da kawo kuka. To mu kuma gaskiya ba mu ga dalilin hakan ba. Abubuwan da malam yake yi matsayinsa na malami abu ne da yake tafiya akan turba, akan doron karantarwa wadda muka gada daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani da hadisi da maganganun malamai. Lawan bai fice daga nan ba gaskiya. Saboda haka muka ga cewa kada mu kasa a gwiwa a zuwa ɗauki ɓangare ɗaya a kalla, mu kuma tunda bai magana bai zamanto an tafi an yi wani hukuncin da bai dace ba. To shi yasa muka ga cewa kamata mu zo kuma mu bayani a rubuce don ko ina aje a karanta shi a gani cewa dukkanin malamai na sunna suna tare da malawan akan wannan da'awa da yake yi. Mu dan adam ne kamar kowa na iya kuskure wani abu ɗaya ko biyu, amma a dai wannan dagar da ake ciki a yanzu alhamdulillah 'yan uwa suna da fahimtar cewa malamin nan abin da ya faɗa daidai ne. To muna fatan za a yi nazari tunda wani abu ne na ilimi a danganta shi zuwa ga malamai ma'abota abin. In har akwai saɓani kamar da Allah dama ya ce in an samu saɓani a cikin matsala a koma zuwa ga Allah da manzansa. To wannan matsala ce da ya kamata a ba ma'abota ilimi su yi nazari a kanta. Fatan mu kenan da wannan gwamnati mai albarka, Allah ubangiji ya ƙara mata albarka, Allah ƙara dace da su zuwa ga alkhairi. Shi yasa muka rubuto mu kawo wannan bayani. Nan dai ga malamai nan masha Allah daga unguwanni da makarantu da jami'o'i daban-daban, la'alla a cikinsu da masallatai da haɗibai ga su nan, la'alla in kun ba da dama mutum ɗaya biyu kowa mu ba shi dama ya magana minti ɗaya ko minti biyu saboda ɗan ƙara haska abu. To masha Allah. To ga wani nan daura da ni kuma na ga dama kun san juna da shi. Yawa to na hannun dama.